الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مسلمين، إنما بركة ساكي سادوا وأنا أجي دومين شيء قبل كراتهم نون اللي تفي من البركة متن الرحبية كما رينا مكسابة لوكتي زوا لوكتي أولا أجي من البركة mukan yi mudarasa na wannan littafi mai albarka. Sannu yau da gobe ga mu a ƙarshen furudul muqaddara. Yau mun zo zuwa ga fardus sudus. Idan ban manta ba, mun jero furudul muqaddara tun daga abin da ya shafi فرض النصف والربع والثمن والثلثان والثلث والسدس شيني واتو أبو النزام الأوكي أيو إن شاء الله. سدسي شيني كسو ديا أتكين شدا إذن أكا كسا أبو جدا شدا كدوكي ديا كدوكي سدسي. أبا يموين بياني شوا نصفي ربوني نموتاني بير mata hudu da namiji kwaya daya shine wato mijin aure. Muka sake gangarowa zuwa ga magadar rubu'i. Magadar rubu'i mutane ne kwaya biyu, mijin aure da kuma matar aure. Sai magadan thumuni, matar aure kwaya ɗaya ko adadi na matan aure. Sulusani rabo ne na wato mutane hudu, kuma dukkan su mata ne da sharatin su kasance adadi. Sulusi rabo ne na kwaya biyu, uwa da ƴaƴanta. A yau insha Allahu ta'ala muna a babin sudusi, wanda wato rabo ne na mutane kwaya bakwai. Saboda haka malam ke cewa wasudusu fardu sab'atin min al'adadi abun wa ummun thumma bintul ibni wa jadd. Wasudusu fardu sab'atin min al'adad abun wa ummun thumma bintul ibni wa jadd. Ya ci gaba da cewa wal ukhtu bintul abi thumma al jadda wa walad al ummi wa walad al ummi tamam al idda. Kaga anan na farko shine uba, mai bi masa uwa, mai bi masa ko mai bi mata bintul ibni, sai uban uba, sai al'uktu bintul abi ita ce ta biyar. Mai bi mata shine jadd, wato ita ce jadda, uwar uwa ita ce ta shida. Na ƙarshe wa waladul ummi, ƴaƴan uwa su ne cikamakon adadin mutane bakwai da ake gadarwa sudusi. Farkon wanda za mu ɗauka shi ne uba, domin da ya ce wasudusu fardu sab'atin min al'adadi, ya ce kaga farali na sudusi. Sudusi farali ne na mutane guda bakwai, wato adadin mutane guda bakwai. Faralin sudusi ko sudusi farali ne na adadin mutane bakwai. Sai ya fara kirga su kamar haka, ya ce abun wa ummun, wato uba da uwa, summa bintul ibni, sai wato ƴar ɗa
ma'ana jika wato jikanya kana da ɗan namiji yana da ƴa mace ita wannan ita ma din tana gadan sulusi wajad sai wato abin nan uban uba to waɗannan zamu fara da su ɗaya bayan ɗaya wato shi uba yakan gadi wato wannan farali da sharati sai mu rubuto shi anan uba yakan gadi faralin sulusi da sharati kamar haka sharatin shine samuwar wato far'i da namiji ko ƴa mace ko dan da ko dan dan da ko ƴar da ko ƴar dan da ga sunan kamar haka dama a baya idan ba mu manta ba mun yi bayanin farali wato mun yi bayanin far'i iri biyu ne muna da far'un zakar wa far'un untha far'i da namiji far'i ya mace da namiji kamar misali da ibn ko ibn nan kuma ya mace bint ko binti ibn duk waɗannan ana ce da su far duk waɗannan akan ce da su far to shi uba ba a gadar da shi sulusi sai an samu wato far'i da namiji ko ƴa mace shi yasa Allah subhanahu wataala ke cewa a cikin haƙƙin wato abin nan uwa da uba yace wa likulli wahidin minhuma as-sudus in kana lahu walad wato kowannensu uwa da uba suna da sulusi idan mamaci ya bar ɗa ma'ana ya bar far'i ko ya kasance ɗa namiji ko ya kasance wato ƴa mace ya kasance ɗa namiji ko ta kasance ƴa mace ko wanda ta yi ƙasa da ita dukkansu baki ɗaya sukan ɗauki sunan wato far'i ina fata an gane to shi uba yakan gadi sulusi dama uba wato gadon shi kamar haka yake a wani lokacin yakan gadi ta'asibi kaso da ba a iyakance ba ma'ana idan mutum ya rasu ya bar uba babu kowa tare da uban sai a ce a tattaro dukkan dukiyar a baiwa wannan uba komai yawan dukiyar sai a tattaro a bashi kaga a wannan misali an gadar da shi ta hanyar ta'asili a wani lokacin kuma akan gadar da shi ta hanyar wato farali idan mamaci ya bar ɗa ko ya bar ƴa ko ya bar jika ɗa namiji ko ya bar jikanya a wannan misali kuma akan gadar da shi wato sulusi farali ina fata an gane wato sai a baiwa shi uba sulusi shi wato abin nan jika ko kuwa ɗa sai a bashi sauran ragowar dukiya misalin wannan ga shi kamar haka yanzu misali mutum ya rasu sai ya bar bari mu rubuto shi anan mutum ya rasu sai ya bar uba sai ya bar wato ɗa ibn a wannan misali uba sai a bashi sulusi saboda me wato akwai samuwar wato ɗa sharaɗin dama sharaɗin da yasa ake bashi sulusi shine a samu ɗa to ga ɗan an samu shi ɗan kuma sai a bashi wato sauran ragowar dukiyar ta'asiban ina fata an gane sai a bashi sauran ragowar dukiyar ta'asiban a nan misali saboda mun kusa fita daga cikin furudul muqaddara kaga ita wannan mas'ala farali ƙwaya ɗaya ne to daga lokacin da aka samu farali ƙwaya ɗaya a cikin mas'ala wato abinda za a rubuta nan abinda ake cewa asalin mas'ala ko ra'asul mas'ala sai ka ɗauko lambar da ke ƙasa mai suna al-maqam sai ka za wato ka zo da shi anan ka sa wannan lamba anan
zaka dauko wato lambar dake kasa mai suna al-maqam ka dauko maqami ka zo da shi nan. To idan muka ce so nawa akan samu shida a cikin shida, so daya haka ne, shida idan aka cire daya nawa je saura, biyar menene rabon wato abin nan da sauran abin da ya saura, abin da ya saura nawa ne, biyar sai a dauko biyar a sa anan, to an gama. Kaga anan uba an bashi farali saboda samuwar da ba a bashi ta'sibi ba, ma'ana an bashi kaso iyakantacce shine wato sudusi. Misali na gaba, mutum ya rasu ya bar ubansa sai ya bar ƴarsa mace, a wannan misali wato uba akan bashi sudusi saboda samuwar far'i, ita wannan ƴa ita ma ɗin wato farali ake bata. Menene faralinta? Shine wato nisifi, kamar yadda muka ɗauki a baya, nisifi ake bata. Yanzu gashi mun bata nisifinta, amma ko shakka babu za a samu sauran ragowar dukiya, saboda idan ta ɗauki rabi uba ya ɗauki sudusi, akwai abin da zai saura. Sabanin nan wurin uba da ya ɗauki sudusi, sauran abin da ya saura gaba ɗaya sai aka bai wa ɗa, saboda shi ɗa baya cin wato farali. Shi yasa zaka ga tun daga lokacin da muka ɗauko wato magadan nisifi da rubu'i da sumuni da sulusani da kuma sulusi har zuwa nan wurin, ba yi bayanin wato ɗa ba, saboda shi ɗa sauran wato dukkan dukiya yake kwasa, koko a bashi sauran ragowar. Kaga anan sauran ragowar kenan aka tattara aka bashi ta'siban, dama wannan shi ne abin da ake cewa ta'sibi, ko mutum ya kwashi dukiyar gaba ɗaya, ko kuwa wato abin da sauran ragowa idan aka cire farali na wato magadan farali da ke tare da shi, sauran ragowa shi a bashi. To saboda haka anan wurin misali ita wato ɗa an bata nisifi saboda tana daga cikin magadan nisifi kuma ta cike sharuɗa. Dama sharaɗinta na gadan nisifi sharaɗi ne ƙwaya biyu. Sharaɗi na farko, ta kasance ita kaɗai na fata, an gane. Sharaɗi na biyu, kada ta kasance tare da wato abin nan mu'assibinta shine wato ɗa. Kaga babu wata ƴa balle su kasance su biyu. Sa'annan wato sharaɗi na biyu, babu wato ɗa namiji da zai assaba ta. Saboda haka sharuɗa guda biyun nan ta cike, sai muka bata sudusi, wato sai muka bata nisifi. Yanzu wato idan muka ɗauko wato wannan maƙami da ke ƙasa, shida da biyu, malami suka ce akwai abin da ake cewa mudakhala tsakanin su. Idan aka samu mudakhala, hukunci sai a ɗauki babban a bar ƙarami. Duk wannan za mu zo a kan sunan gaba insha Allah. Yanzu misali shi wannan da aka bari wato sitta shine asalin mas'ala. So nawa akan samu shida a cikin shida, so ɗaya. So nawa akan samu biyu a cikin shida, so uku. Kaga yanzu idan aka ce shida, wato ko kuka ce ɗaya a ƙara uku sun tashi nawa? Huɗu. Uku a ƙara ɗaya sun tashi huɗu. Yanzu shida idan aka cire huɗu nawa zai saura? Biyu. Kenan akwai abin da ya sawo shi ne biyu. Dama abin da ya sa na kawo wannan misali, na zo a gabar dalilin da ya sa na kawo wannan misali. Yanzu wannan biyu da suka saura, wa za a baiwa? Idan muka kalli wato ya tana daga cikin wato waɗanda ake baiwa sauran ragowar dukiya ta hanyar raddi, amma kamin a zo ga matsalar raddi sai an yi rashin wato mu'assibi, wato sai an yi rashin wato mai ci ta hanyar ta'sibi. Ba zai taɓa yiwuwa a samu mai ci mai cin gado ta hanyar ta'sibi a samu sauran ragowar dukiya ba, ballantana a ce sauran ragowar za a ɗauka ne a baiwa wato abin nan magadan raddi, magada ta hanyar raddi. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Kenan ita wannan mas'ala ba ta a cikin masailin raddi.
dan me saboda shi uba yakan gadi ta hanyar farali kadai a wani lokacin kuma yakan gadi ta hanyar tasibi kawai a wani lokacin kuma yakan gadi wato yakan gada ta hanya biyu a lokaci daya wannan shine misali da muka kawo anan kaga an bashi faralinsa sudusi yanzu ga sauran ragowar dukiya sai a ce za a ƙara mashi uba yanzu kenan ya tashi da tutan kwaya uku na ba ta gane ya tashi da tutan kwaya uku wato an ƙara mai wato biyu sai ya tashi da tuta wato na rabo kwaya uku saboda mai kasancewarsa daga cikin magada ta hanyar tasibi yakan gadi ta hanyar farali dama karatun da muke ciki kenan uba shine farko wato farkon magadi ta hanyar wato abin nan magadin sulusi mun kawo wannan misali to yakan gadi kuma ta hanyar tasibi kuma ya hada su a lokaci daya ga su anan ya gada wato faralinsa shine kwaya dayan nan tasibinsa shine kwaya biyun nan sai ya tashi da wato kaso na wato abin nan kwaya uku kamar yanda wato ita abin nan ita wato ya ta samu kwaya uku amma anan kada mutun ya zauna yayi lissafi yace to idan wato abin nan ita ya an ba ta rabin dukiya sauran abin da ya sauran rabi ne to a kwashe rabin ma a baiwa uba sai mu ce a a ilimin rabon gado ana bukatar tafiya tako tako kuma bisa ga tsari bisa ga wato abin nan tsarin da aka koyar yanzu misali idan ka ce a ba uba nisifi sai mu ce da kai ai uba ba shi daga cikin magadan nisifi guda biyar da muka yi bayani muka ce dukkan su mata ne namiji kwaya ɗaya ne shine mijin aure uba baya daga cikin su to saboda haka bai dace ba ka ce a baiwa uba nisifi ko da sauran abin da za a bashi ko kuwa sauran abin da za a bashi idan ka hada wato faralinsa da kuma sauran ragowar dukiya wato sun tashi rabin dukiyar to bai dace ba ka ce da shi wato a bashi nisifi bai dace ba abin da ya dace da shi shine wato abin nan sudusi an bashi sudusinsa sai kuma sauran ragowar dukiya biyu ga su anan sai aka ƙara mai ina fata an gane har ila yau misali akan wato shi uba uba yakan gadi wato sudusi a cikin wannan misali idan ya kasance mu ce misali uba da mamaci ya rasu wato ya bar uba an bashi sudusi sai aka samu wato ɗan ɗa jika kenan a nan sai mu ce shi uba akan bashi sudusi wato wannan jika ɗan ɗa shi ma shi a bashi wato sauran ragowar dukiyar kamar yanda na gaba da shi wato ya gada har ila yau abinda ka rubuto a can shi ne a nan wuri uba sai a bashi kwaya ɗaya wannan sai a bashi sauran ragowar kwaya biyar haka kuma a nan yanzu misali a ce ga uba yana tare da ‘yar ɗa binti ibid a nan uba sai a bashi wato sudusi ita wannan sai a bata wato nisifi ita wannan sai a bata nisifi saboda ita ma ɗin tana daga cikin magadan nisifi almas'al min sita wahid ita wannan wato za a bata uku sai ya saura wato idan ka haɗe uku a ƙara ɗaya sun tashi hudu shida idan aka cire hudu sai saura biyu wannan biyu sai ka ƙara wa uba za'id ithnain ina fata an gane madalla to kaga a cikin wa'innan misalai da muka kawo uba ya kasance ne tare da wato ƴaƴa kwaya ɗaya ɗaya uba sai ɗa kwaya ɗaya uba sai ƴa kwaya ɗaya uba sai wato ɗan ɗa kwaya ɗaya uba sai wato ƴar ɗa kwaya ɗaya dukkan su baki ɗaya sun yi mai tasiri to idan suka kasance kwaya ɗaya ɗaya kuma sun iya yi mai tasiri wato a lokacin da za su kasance fiye da haka min babi aula to a nan misali sai mu kawo wani sabon misali na uba ya mutu ya bar uba sai ya bar wato ɗa
ibin ya bar kuma ɗa ibin sun tashi kwaya nawa kwaya biyu uba sai a bashi wato sudusinsa fardan wato su waɗannan kwaya biyu sauran ragowar dukiyar za a mallaka musu za a mallaka musu sauran ragowar dukiyar anan sai ka zana shida ɗaya sai sauran kwaya biyar kwaya biyar nan za ka ba su za su yi raba daidai saboda babu mai fifiko a kan ɗan uwansa daidai ne ya kasance shi wannan na farko ya girmi wannan ko ya kasance wannan shekarunsa sun haura ya ma tsufa wannan kuma yaro ne matashi a babin rabon gado kamar yadda muka sha faɗa babu wato abin nan tsoho babu babba babu wannan ya girma wannan yaro ƙarami ne ko da a ce wannan shekarunsa 70 wannan shekarunsa wato ɗaya shekara ɗaya kawai gare shi raba daidai za su yi a babin rabon gado babu wato bambantawa tsakanin mai shekaru da mara shekaru mun yi bayanin wannan a baya wato tsakanin matan aure mace da ke tare da kai tsawon shekaru ta yi shekaru 30 tare da kai sai aka wayi gari wato aka wayi gari Allah ya ba mijin nasu rasuwa wato ana nan bayan shekara 30 sannan ya auro wata yarinya karama ita wannan kuma da ta yi shekara 30 da shi tana da shekaru kusan 55 sai ya ɗauko yarinya karama ya je ya auro yarinya 'yar shekara wato 16 ya zo da ita ko 'yar shekara 15 a shekarun da ya auro yarinyar shekarun Allah ya masa cikawa kaga ita wannan tana da shekara 56 ita wannan tana da shekara 15 kuma waccan ita ta farko mai shekara 56 ta yi shekara 30 da mijin duk da haka idan aka zo rabon gado abinda mai shekara 56 ta samu shi za a baiwa mai shekara wato wanda ba ta kai shekara ba a ɗakin aure za a bata wato za a yi musu raba daidai to shine irin nan misali yanzu ya rage akwai tasihi a nan wurin amma ba mu kai babin tasihi ba za mu dakatar a nan har zuwa lokacin da za mu kai babin tasihi sai misali na gaba kaga anan wato yaro sai ya bar uba da wato yara kwaya biyu uba an ba shi faralinsa shine sudusi kwaya ɗaya sauran abin da ya saura aka baiwa wato ƴaƴan mamaci da za su yi raba daidai sai misali na gaba mutum ya rasu ya bar uba sai ya bar ƴarsa mace bint ya bar ɗa namiji a wannan misali uba sai a bashi shi su waɗannan kuma za a mallaka musu sauran ragowar dukiya idan aka bai wa uba sudusinsa idan aka bai wa uba sudusinsa sauran ragowar dukiya sai a baiwa ita wannan ƴa da wannan ɗa yanzu asalin mas'ala sai ka ce min sitta wahid abinda zai saura shine kwaya biyar za a baiwa wato ita wannan ƴa da wato ɗan uwanta ita wannan ƴa da ɗan uwanta za su yi wato rabo bisa ga ka'idan alqur'ani lidzakari mislu hazzul unthayayi wato ita ƴa mace tana da kwaya ɗaya ɗa namiji yana da kwaya biyu daidai ne su kasance wato yaran ɗaki ɗaya ne ma'ana uwarsu wato ɗaya ko su kasance wato uwa daban-daban amma ubansu dai wato shi dai ne dama uba ya rasu abin nan dama ubansu ya rasu a nan wuri ubansu shi ne mai rasuwa shi ma ya bar ubansa ya rasu ya bar ubansa da 'ya'yansa kwaya biyu ina fata an gane saboda haka a nan ba a duban wato abin nan ko 'ya'yan ɗaki ɗaya ne uwa suka haɗa a'a ba a duban wannan tunda uban nasu ya rasu su suna gadar uba ne da sunan wato 'ya'ya sunan ita wannan 'ya sunan wannan ɗa saboda haka wato abin da Qur'ani ya riga ya bambanta ya ba da kaso ga kowanne daga cikin su ita 'ya mace tana da kwaya ɗaya wato ɗa namiji yana da kwaya biyu sai misali na gaba yanzu a wannan misali mutum ya rasu sai ya bar uba sai ya bar wato yaran mata biyar ya bar yaran maza hudu
a wannan misali sai mu ce har ila wushi uba tunda yana tare da wato far'i yana tare da ƴaƴan mamaci wato kason shi shine sulusi anan kuma sai mu kawo sulusi za a bashi kwaya daya sai ya saura kwaya biyar dama su anan saurar ragowar dukiya za a basu ta'siban yin saurar ragowar dukiyar biyar sai a basu yanzu adalin su nawa ne anan kaga anan misali idan muka sake dawowa anan adadin ƴaƴa da aka bari su nawa ne sai ka ce su uku sai kai kirge akan wato da namiji su biyu ɗaya biyu uku anan kuma idan ka zo ga yaran mata biyar sai ka ce wato ɗaya biyu uku hudu biyar idan ka zo kan ƴaƴa maza sai ka lissafa biyu wato ya tashi nawa kenan sun fi takwas wato ga biyar nan shida bakwai takwas tara la sun fi tara madalla kaga su hudun nan idan ka buga gida biyu sun tashi nawa takwas takwas ka kara biyar sun tashi nawa sha nawa sha uku kenan adadin wato yara da wannan mamaci ya bari wato a tsarin lissafin rabon gado yara ne 13 13 ina fata an gane yara ne 13 to su ga rabon su anan wuri dama a duk lokacin da aka yawaita sai kaga nasibin kowa ya dan rago yayi kasa kaga anan shi kadai ne anan shi kadai ne sai aka bashi wato abin kwaya biyar ta'siban ita wannan kuma saboda ya mace ce sai aka ba ta rabin dukiya dama menene rabin shida kwaya uku ita abin nan shi wannan shi kadai ne sai aka bashi biyar dukka baki daya aka bashi biyar saboda me wato kasancewansa wato mu'assibi ko kuwa kasancewansa da namiji wato yakan gadi ta hanyar ta'sibi wato nau'in ta'sibi anan kuma ta'siban bin nafs kaga anan sai mu ce wato yana gadan sauraron ragowar dukiya ta'siban bin nafs ita wannan babu ta'sibi anan wuri nan kuma yana gadan shi wannan jika yana gadan sauraron ragowar dukiya ta'siban bin nafs ita wannan kuma faralinta aka bata anan an samu ƴaƴa guda biyu su ma suna gadan sauraron ragowar dukiyar ta'siban bin nafs kaga anan rabon su yayi kasa saboda biyar da aka bayo wannan shi kadai da suka kasance su biyu sai aka ba su biyar saboda babu wani abun da za a kara musu wannan dama shine abun da uba ya bari anan kuma wato biyar sai aka samu adadin mutane wato kwaya uku nan shi za a raba musu wato li dhakari misl hadhi al-unsayayn nan kuma an samu adadin mutane kwaya 13 wato kai 13 mutane ne nan biyar nan hudu sun tashi tara amma idan aka zo lissafin kai sun tashi wato abin nan kai 13 to har ila yau kwaya biyar da aka suka kasance sauraron ragowar dukiya shi za a ba su su raba li dhakari misl hadhi al-unsayayn ina fata an gane kanan wurin misali da suka kasance su kwaya biyu wato biyar nan akwai abin da ake cewa tashihi yanzu misali zan dauko wancan mutum ya rasu ya bar wato abin nan uba sai ya bar da sai ya bar da shi wannan uba yana da sulusi wa'annan ƴaƴa suna da sauraron ragowar dukiya yanzu asalin mas'ala min sita wato daya sai sauro kwaya biyar yanzu idan ka kalli kwaya biyar nan ba zai wato ba za a iya raba musu shi ba tare da wato abin nan an karya ba shine abinda wato malamai ke cewa al-kasr kuma a babin rabon gado wato babu kariya yanzu sai a ce wato wannan abin nan sahami nasu da wato adadin su an samu tsakanin sahamin su da adadin su an samu abin da ake cewa tabayun a wannan lokaci sai ka kalli adadin nasu adadin su nawa ne anan su biyu daya biyu sai ka zana anan an samu rawaje idan abin ya zo haka shi wannan rawaje za ka sake dauko shi ka sake dawowa da shi anan wurin misali ka sake dawowa da shi anan wurin ya zamo juz'us saham yanzu biyu idan aka buga gida shida sun tashi nawa 12 to ka samu
abin nan masahal mas'ala yanzu kaga wannan aiki biyu gare shi aiki na farko ka buga shi akan wato asalin mas'ala sai ka samu wannan to mun riga mun yi wannan aikin shi na farko ya kare sauran aikin shi na biyu kenan aikin shi na farko daukan shi zaka yi wato shi wannan juz'u saham ka buga shi akan wannan sai ka samu wannan aikin shi na biyu sai ka buga shi akan kowani abin nan kan kowani sahami yanzu biyu a buga gida daya ya tashi nawa ya tashi biyu biyu a buga gida biyar ya tashi nawa goma sai a baiwa wannan biyar a baiwa wannan biyar yanzu idan ka hade zaka samu wannan biyar a ƙara biyar sun tashi goma a ƙara biyu sun tashi goma sha biyu ina fata an gane na to wannan shine abin da ake cewa tashihi idan aka zo wato sahamin da suka samu idan suka kasance su adadi aka kalli wannan sahami ba za a iya raba musu shi ba wato sai a wato abin nan asahha mas'alan to akwai babi na musamman da ake cewa babu tashihi shi ma insha Allah ta'ala nan gaba zai zo mana mu gane yanda wato ake rabo ta hanyar wato tashihi kaga anan misali abin nan su biyu ne sai da aka yi tashihi sannan wato abin nan kowanne daga cikin su ya samu wato guda biyar kuma abin da ake cewa tashihi shine wato akabbara a girmama wato abin nan adadin saboda a kai zuwa ga wato adadi da shi ishe su ba tare da wato an fasa kudin ba ma'ana ba tare da an karya wani abu anan ba ina fata an gane shi yasa da muka bi wato matakai na ilimi da malamai suka koyar Allah ya saka musu da alkhairi wato maimakon shida sai muka samu goma sha biyu ba wai haka da zallan kai ko molon kai haka kawai zaka zo da goma sha biyu ba a'a mataki ne mataki mataki akwai inda zaka bi a ce da kai idan ka samu kaza da kaza ko wato abin nan natijan ko ko abin da zaka samu na sakamako shine kaza to mun bi wannan hanya ne muka ga cewa wannan sahami da adadin su wato akwai abin da ake cewa tabayun idan aka samu wannan kuma malamai suka ce to a riki adadin wato abin nan mutanen da ke cikin wannan fariki wato wannan ekip su ne wato adadin su kwaya biyu muka dawo da shi anan muka canza masa suna muka buga shi akan wannan muka samu wannan sa'annan muka buga shi akan wannan muka samu wannan muka buga wannan akan wannan muka samu wato wannan da haka muka zo wato abin nan karshen wannan wannan kuma idan ka kalle irin wannan za a samu wato su biyar wato abin nan su 13 ne adadin abin da suka samu nawa ne abin da suka samu nawa ne biyar sahamin su biyar ne adadin su fa guda 13 anan ma irin haka zaka yi yanzu misali abin nan ga adadin su mu ce uba da mutane 19 mu ce banat khamsu banat sa'annan da arba abna shi uba yana da sudusi su waɗannan za a basu sauran ragowar dukiya wato mun samu shida a nan wurin uba za a bashi ɗaya sauran biyar a basu biyar ko ba zai ishi mutane 13 ba adadin su muka ce mutane 13 ba zai ishi mutane 13 ba to yanzu abin da aikin da ke gaban mu idan muka kalli wannan sahami da adadin su me za mu samu anan shi mu ce akwai wato abin da malamai ke cewa tabayun idan aka samu tabayun suka ce to abin da ya kamata a yi isbat adadin ru'us sai mu kawo 13 din nan mu aje anan sunan shi rawaje rawaje sai mu sake dauko shi mu zo da shi anan wannan adadi mu zo da shi anan in ya so mu buga wato gida shida wato yanzu idan ka dauka 13 gida shida nan nawa zaka samu 3/15 3/16 shi sauro daya 3/6 ko abin da 6/6 ko ba haka ba sa'annan abin da a ƙara daya sun tashi nawa kenan set ko ba haka ba ina zuwa shida gida uku nawa suka tashi shi ka zan daya ga abin nan 8/1 a hannu shida gida daya nawa kenan shi ga abin nan daya tashi nawa 7 shi kenan to yanzu sai mu kawo shi a nan wuri wato an samu nawa an same shi a nan wuri yanzu aikin shi na farko ya riga ya gama yanzu 13 gida daya nawa za a samu 13 haka ne 13 gida biyar sun tashi nawa 65 65 yanzu idan ka hade za ka samu wannan yanzu misali 65 3 1
abin nan uku da biyar sun tashi nawa takwas shida da daya sun tashi nawa bakwai kenan adadin da aka samu wato yayi daidai ko ba haka ba yanzu ya rage 65 din nan je ishi mutane 13 65 gashi anan 65 je ishi mutane 13 je ishe su ko wani ɗaya daga cikin su nawa je samu biyar kenan wato yaran matan kowa zai samu biyar biyar yaran maza kowa a bashi 10 na fata an gane da haka an kai wato ƙarshen wato wannan mas'ala ita ba a yau ina ga duka da haka muka zo ƙarshen karatunmu na yau abinda muka karanci wato shine wannan magadin sudusi na farko shine uba dama na kawo wannan ne saboda in yi bayanin magadan sudusi su bakwai ga su anan wurin dama malam ya riga ya bayane su na farko shine uba mai bi masa lamba na biyu shi ita ce uwa mai bi mata binti ibn haka ya kawo binti ibn mai bi mata jad uban uba anan sai ka ce abul ab wannan lamba na uku kenan lamba na hudu biyar sa'annan yar uwa li abbi mai bi mata abun nan kaka uban uba wato jadda ce jadda wato abun nan ummul sa'annan na ƙarshe wato akh min al-um ko ya kasance ɗa namiji ko ya kasance ɗa mace yanzu kana iya zanawa anan kuma ukht li saboda dukkan su ba su da bambanci kaso ɗaya wato kaso ɗaya ake ba su ita wannan ita ce ta shida su waɗannan kuma wato abun nan bakwai amma anan kasu kasance adadi shi sa malamai suka ce alfardu min waladil kasance kwaya daya yanzu na kawo misali ne ko ya kasance ɗa namiji ko ta kasance ɗa mace ina fata an gane amma kada su zamo wato adadi biyu zuwa sama ina fata an gane yanzu kenan an samu wato abin nan na farko sai wato na biyu uku hudu biyar shida bakwai su dama wato magadan sudusi da su kamar haka uba uwa yar ɗa uban uba yar uwa li abbi wato uwa ko kuwa abin nan uwar uwa kaka kenan na fata an gane dama ga ita uwa anan uwar uwa sai kuma wato abin nan kwaya ɗaya na wato ɗan uwa li ummi ko ya kasance ɗa namiji ko yar uwa li ummi ta kasance ɗa mace amma ba tare da sun kasance wato jami'i ba ina fata an gane duka da haka muka zo ƙarshen karatunmu na yau abinda muka karanci ne daidai Allah ya karɓa ya sanya mana a mizani inda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarce mu sai kuma wato abinda karatu na gaba insha Allah za mu ɗora daga inda muka kwan wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Sunna TV.